Usmani na Allah daban kake, ayyukan da kake muna gani, tafiyarka muje bakuskure. Usmani na Allah daban kake, ayyukan da kake muna gani, tafiyarka muje bakuskure. Usmani na Allah daban kake, ayyukan da kake muna gani, tafiyarka muje bakuskure. Assalamu alaikum yau na zo na tunatarwa, al'umma ku yi dubawa, rayuwa ta canzawa, yau duhu ya korewa, gashi jarumi ya haskawa, ko'ina ya yi canzawa, al'umma na taibawa, mulkinka akwai yalwa, gaskiya ta bullo yau, ka cire mu cikin damuwa, ka sa mai gatar murna ko'ina fana cewa, dama kai zaunawa, a kujerar ka dindindin da al'umma sun dacewa, halinka abin so ne, al'umma na taibawa, ko gaba kai muka so, ba batun ayi canzawa, hadarin sama ko mai ruwa, garin ko bai wasu. Usmani na Allah daban kake, ayyukan da kake muna gani, tafiyarka muje bakuskure. Gobaranta na wannan hadirin kuma gangama duniya ne, in ya taso zai yi ruwa ko'ina zai samu ne, har cikin gari har ƙauyuka ya san da kowanne, dukan kanta lungu yana kula sifa kowanne, in ka musa zan nuna ma ya ka zo kaga kowanne, ka biyo na sannu a sannu zan gwada maka kowanne, wanda idanuna ya gani da wanda ya yi cikin binne, daga nan za ka yi sanin Usman na Allah ne, yanayin sunansa dabi har sama kuma hakan ne, dole ne fa yaban ka gwani dan ya zama hakun ne, in ana maganar giwa wa yake tafiya, wanda su aikinsu kullum kaya kare a danginsu. Usmani na Allah daban kake, ayyukan da kake muna gani, tafiyarka muje bakuskure. Tashi abokina gwada maka kowanne, duba asibitocin ya gyara kowanne, to kalli na mai gadar tamkar kace ko a London ne, wajen harkar lafiya yana kula fa da kowanne, mai gadar duba nan yana kula su ga kowanne, in ka je kama nan ma mai gyale ba kowanne, kankare duba nan ma mai gyale ba kowanne, dan marasa lafiya yana kula fa kan wannan, ku biyo da Hassan na Hassan zan gwada muku kowanne, o ba wani kowa ina ya gyara kowanne, idan kariya na faɗa zan gwada maka kowanne, gyara maka ko gasku ya gyara kowanne, kankare katuka nan ma ya gyara kowanne, ladin kanadar sambo ya gyara kowanne, mai gatarin ka taho ya gyara kowanne, kankare har yan wake ya gyara kowanne, so muna da ruwa su ma ya kula fa da kowanne, duba gangare har da ya da kowanne, kankare ka cikin ƙauyuka ya kula fa da kowanne, na Bausuwa da na Madana ya gyara kowanne, har buskatuka nan ma ya gyara kowanne, ga kwambashin ko'ina yana ta fama da kowanne, kai je ka fila ta ka duba ya yi gyara kan wannan, kuma toya idan ka taho ya gyara duk wannan, alagarma idan ka shigo ya gyara duk wannan, kai idan lissafi zan kan faɗa muku kowanne,
kai ba da abin da yawa ba da na faɗa muku kowanne. To irinsu da dama ya kula ba da kowanne. Kuma duk a cikin shekara ɗaya na yi wannan zane. To ina aka yi goma la ilaha illallah. Usmani na Allah daban kake, ayyukan da kake muna gani, tafiyar ka muje ba kuskure. Alhamdulillah, masha Allah, a gare ma a yau ka zan ta makar kaka. Damuna mai kore yunwa da silar kake kaka. Sabon wata fa idan ka fito dole ne fa a nuna ka. Da rago babban jirgi ba mai tsayawa a hanyar ka. Baba je ka da aikinka, Rabbana zai kare ka. Ka fitar ka da haƙƙinka, jama'a na san ka. Shi hali shi ne fa abokin tafiya zai nuna ka. Ko ina ka fito za ce ku tsaya ganan kaka. Mai kau da kishin talakawa ko ina sai san barka. Mai korar mai matsala idan ka zo zai koka ka. Dararan kyauta idan zai ma bai makuka. Hakanan Allah ya yi shi la ilaha illallah. Usmani na Allah daban kake, ayyukan da kake muna gani, tafiyar ka muje ba kuskure. Assalamu alaikum yan uwa, zan mutu ya gudu ba mun. A gani na zance na ba za ta fi ku gane ba. Kai duk yawon tsoho ba za ya kai ya da sabo ba. Kuma duk hasken wata ba za ya kai ya da rana ba. Kuma duk karfin tsoho ba za ya kai ya da yaro ba. Kai da karfin doki a gudu bai kai ya barewa ba. Kuma duk aikin damuna na san ba ta iya tantan ba. Kai wuta ba ta mutuwa an ba ita ce ya kare ba. Numfashin mu bai tsayuwa inai ba rai aka zare ba. Kai mai sauri tsaya ba za ka kai ya tunani ba. Ashe aikin ba a ba wanda za su yi aikin ba. Usmani na Allah daban kake, ayyukan da kake muna gani, tafiyar ka muje ba kuskure. Assalamu alaikum yan uwa, bisalan sai mun sadu. A YouTube dina za mu haɗu, sauran maganar sai mun sadu. Dando nake PS2, sauran maganar sai mun sadu.